أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa mu ɗan saurari wani bayani kaɗan da kuma amsa akan shi. Bari mu ji me malami yake faɗa. Ba juma'a ba azahar, ku je ku yi baccinku. Dalilin mu shine manzon Allah bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, kuma malamai sun ingantar da haka. Shikenan magana ya ƙare. Saboda haka ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar. Amma idan limami ya ga zai iya zuwa ya zo ya ja sallah wa mutane, wannan babu laifi a kai. An fahimci wannan? Na'am, wato abin da nake so in yi magana akai a nan wajen, mun wuce magana akan abin da ya shafi hukuncin haɗuwar idi da juma'a. Hujjoji sun gabata na alkur'ani da sunna da maganganun magabata akan hukuncin idi da juma'a, mun yi ta bayanai da dama a kai. Amma abin da ya ban mamaki shine mutum ne zai zo ya zauna haka kawai akan mimbari, mutane suna ce na'am, suna ce kabbara, ana yin caji don a ɓata musu rai, a zo a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yi ba. Wannan babu shakka abin mamaki ne. Wannan karatu baya buƙatan ka kawo masa maganan magabata ko ka yi raddi ta ilimi akan shi, illa iyaka dai a ba da shawari ga 'yan uwa ɗaliban ilimi wanda suke dutsen tashi. Ya kamata duk abin da za a yi a dinga yi a mahanga ta ilimi. Duk hadisin da aka kawo, Dr. Idris Allah maɗaukacin sarki masa rahama, ina ga tun yana raye bai taɓa kawo hadisi ko ɗaya wanda ya gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Hadisin Abu Huraira da kuma hadisi na wato ainihin An-Nu'man bin Bashir da sauran hadisai duka ba su nuna cewa manzon Allah bai yi ba. Bal ma hadisin Abu Huraira cewa yawa inna mujammi'una, mu za mu yi jam'i. Ina kuma lafazin manzon Allah bai yi ba, ba za a yi ba juma'a ba azhar saboda manzon Allah bai yi ba a ina. Ga hadisin An-Nu'man ibn Bashir wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karantawa a sallan juma'a da sallan idi, yakan karanta sabbih isma rabbikal a'la, kuma yakan karanta hal ataka hadithul khashiya. Yace wa idha ijtama'a al-jum'atu wal 'idu fi yawmin qara'a bihima. Hakanan idan juma'an ma da idi sun haɗu a rana ɗaya, duka a juma'a da idin duka haka yake haɗawa, wadda hadisin yana gwada cewa haka ma manzon Allah duk lokacin da idi da juma'a suka haɗu to yakan yi su ne a haɗe gaba ɗaya kuma yi su. To ina kuma batun ka zo ka ce wai manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ta ina sahabbai? Ba a taɓa rawaito hadisin da cewa ba wani sahabi bai sallar juma'a bai sallar azhar ba, a taɓa rawaito ba. Ko asar na Abdullahi bin Zubair an ce dai bai fito ba wanda ya ce bai yi ba. Bai fito ba daban, bai yi ba daban. Bai ce bai yi ba a gida, ballantana ce bai fito ba. Amma haka kawai mutum ya zo ya zauna ya yi ta maganganu, ya ce wai kaza bid'a ne, kaza annabi bai yi ba. Sai ka tuna abin nan, muna ba da shawari ga ɗaliban ilimi na gaskiya na dutsen tashi, so ya kamata lallai ire-iren waɗannan abin su dinga dakatar da shi. Ire-iren waɗannan ne idan mun yi magana sai waɗansu daga cikin ɗaliban ilimi ko abokan da muke tare su zai kamun ko mun ci mutuncinsu ko wani abu makamancin haka. So ya kamata lallai irin wannan a dinga dubawa, ba kawai a zo a zauna ana kabarbari, a zo a ce kaza na'am, ana na'am. Wannan ya saba wa ƙa'ida ta ilimi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.